karko. zauna lafiya. Arabika mini ilahi kuma ka tsare mini duk sharrin dare da rana mu wanye lahiya. To kara dubu salati ga ɗa mai maka hasken da ya haske kowa. Mu zauna lafiya. Masoyin mu ne gaba ɗaya duk wanda ya rasa wannan mun kira shi wawa. Mu zauna lafiya. Allah ya kasa sahabu da duk ulama'u masu kira mu ƙara tsaiwa. Mu zauna lafiya. Mu rike gaskiya ga kowa mu zauna lafiya ci gaba zai taho ga kowa mu wanye lahiya. Hadijan maza da mata kira da ke kai kar mu tsaya fada da juna. Mu zauna lafiya. Hadijan ina kiran ku maza da mata mu zauna lafiya da juna. Mu zauna lafiya. Mu jure wanga iftila'i da ya zo a kasuwa mun ji bakin ciki da kuna. Mu zauna lafiya. Abin da ya faru mun aminta daga gun ilahi ne kun ga ku ba faɗa da juna. Mu zauna lafiya. Mu bar wa ilahu yan uwana canji yana zuwa dan ni'imar ilahu ta wuce kuɗi na maliya. Dagina ina kira dai mu kara yin tini Allah ne ka baiwa kowa. Mu zauna lafiya. Wani ko a hana masa wani a bashi da yawa yanda ya so yake ga kowa. Mu zauna lafiya. Sanan ya hana maka in ka rufa da addu'a sai ka ga ka tsarar ma kowa. Mu zauna lafiya. Mu daɗa addu'a gaba ɗaya rabu kai muna canji wajen da za mu so guna mu nemi abin biya. Hadijan maza da mata kira da ke kai kar mu tsaya fada da juna. Mu zauna lafiya. Abijan ina kiran maza da mata a nema kar a bar mu baya. Mu zauna lafiya. An san mu da tarbiyya da kunya fage na ilimi nan ma ba a barin mu baya. Mu zauna lafiya. Mukamin namu gaskiya ce da an gaya muna Allah bai shiri da ƙarya. Mu zauna lafiya. Abijan maza da mata mu kara addu'a ci gaba na zuwan mu kowa mu tashi lahiya. Abin da ya faru ya wuce ai yau sai farin ciki mun bar wa ilahu komai. Mu zauna lafiya. Shi ne mai iya muna duk a